Wayyo Allah ku miƙon ruwa. Wayyo ku daina ɗauka na hoto. Ruwa, ruwa. Kai Militawo mun ga take-taken ka fa so kake ka doje to ka gama shan ruwa. Bashi ya sha ruwan zai mana bayanin yadda abubuwa suka faru. Wayyo, wayyo Allah kaina na shiga uku. Ƙaro min ruwa, ƙaro min ruwa. Kai Ruwa. wannan fa dariya yake. Wayyo Allah. Wayyo. Zuba min a kofi, zuba a kofi. Wayyo, wayyo, wayyo. Ya zan yi ne da waɗannan munafukan. Wayyo, ka zuba. Wayyo Allah na, wayyo, wayyo.